Kasuwar Gwangon, wadda aka sani sama da shekara 50 ana siyar da kayan lambu, nama da sauran sana'o'in mata, an rushe ta an gina sabuwar kasuwa ta Binni mai dauke da shaguna 116. Mazauna unguwar ta Gwangon da kuma wasu masu sana'a a kasuwar kafin a nike ta sun nuna rashin gasuwarsu a cikin zantarwar da muka yi da su, wasu kuma sun nuna godiyarsu. Mun sai fawon mun cike, an ce mu bada rasi kawai duk dai abin da ya dace a yi bisa layin da ake neman shagon nan shi na bi, inda za a dauko takardun wurin duka komi na rubuce. Ma majoritin wanda ke da shagunan ba a basu ba, ani ga Allah da akalla akwai mutane 43 wanda ke da shaguna ko 33 in short banda masu runhuna, amma kusan mutum 4 kawai ya samu shaguna. Ba da shaguna kuma ma muna sa ran ma sun kare, dan lokacin da aka ce mamu mutum 4 kawai aka yi ma allocating na wannan wuri daga cikin mazauna wurin. Mun fi zuwa wajen darakta na sefa muka nuna ga abin da muke alkawari, sai yake nuna mu ai an gama. Shugaban hukumar kula da muhalli ta jihar Katsina Alhaji Isa Barda ya bayyana cewa sun ba da shagunan ga waɗanda suka yi sa'a ta hanyar mika takardun nema da suka yi. Ya ƙara da cewa sun ba da shagunan ga waɗanda za su iya biyan kuɗin haya na shagunan, inda ya ƙara da cewa sun samu tsofaffin masu sana'a da ke Gwangon wurin da za su ci gaba da yin sana'o'insu domin ba za su iya biyan kuɗin shagunan ba, amma sun bayar da shagunan guda 10 da tsofaffin mazaunan kasuwar waɗanda suke tunanin za su iya biyan kuɗin hayar da aka saka. Ne wanda bai yiwa a ce da za mu iya ba kowa, to sai dai wanda Allah ya ci da shi, to kuma ba wani formality ba ne ko wani abu na a'a, abu ne wanda muka bi aka yi mu dai a ganin mu iya adalcin da za mu yi muka yi. Na biyu abu ne wanda ko duk shagunan da muke ginawa shi mai girma gwamna kulliyomin zai ce mu fara ganin shin suwa suka raya wurin tukunna. Hukumar kula da muhalli ta jihar Katsina ta ƙara gina wasu sababbin shaguna da dama. Akwai shaguna 36 a hanyar Katsina zuwa Kano, sannan da wasu ƙarin shaguna a hanyar Liyafa Palace Hotel guda 52, amma dai har yanzu ba a bada su ba. Ƙarshen rahoton kenan, Sa'adatu Akilu.